ana haihuwar yaro to ya kamata a yi wa yaro sunnatul tahnik. Sunnatul tahnik shine a samu dabino sai a tattauna, sai a lakaci wannan zaƙin dabinon sai a sa a bakin yaro. Wannan ana yin shi ne tun a farkon haihuwa, ba wai sai an bar yaro ya kwana 3 ya kwana nawa, a ranar da aka haife shi ake so a yi masa wannan. Ana so ne wannan zaƙin dabinon yana da amfani, an faɗi bismillahi lokacin tauna shi, an faɗi bismillahi lokacin lakata da sa wa yaro a baki, sai zama albarkar sunan Allah da aka karanta ta shiga cikin yawun yaron kuma ya haɗe. Sannan wannan zaƙin dabino da annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira bishiyar dabino da cewa ita ce itaciya mai kama da mumini. Ana so yaro ya tashi irin yadda bishiyar dabino take tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai wata bishiya da take kama da yadda mumini yake. Ita ce ƙasanta ba za ka ga rasanta, ba za ka ga saiwanta suna fitowa fili suna da wani ƙarfi ba, amma ta kama tana da tsayi a can sama, ba ta da manya-manyan rassa, ba ta da ganyen da suke faduwa, amma kuma duk da tsayinta kuma ba ta faduwa, ita iska zai ta kaɗa ta tana tsaye. Sai ce to haka mumini yake. To ana so yaron ke tashi da ƙarfi kamar yadda dabino yake, kuma ya yi amfani da albarka kamar yadda dabino yake, kuma ya zama yana ba mutane amfani ta duniya da lahira. Dabino shine kadai abincin da shi abinci ne kuma shi fakiha ne. Shi kayan marmari ne, ta yadda ka ci abinci zaka iya ɗorawa, in kuma ka rasa abinci zaka iya cin shi ma abinci ne. Duk sauran abinci na fawaki sai dai ya zama fakiha shi kadai ko kuma ya zama abinci ne shi kadai. Amma shi dabino shi ne yake rike da wannan duka. Don haka ana so ɗanka ya zama ya tashi da wato tsammanin irin yadda bishiyar dabino ta fi albarka a tsakanin sauran bishiyoyi, to kai ma ɗanka ya fi albarka a tsakanin sauran 'ya'ya. Ina fata kuna fahimtar hikimar da ta sa ake so a sa wa yaro dabino. Wannan shine sunnatul tahnik. Mala ya fara daga kan nan ne bayan an haifi yaro. Akwai awamilut tarbiya waɗanda suke kafin a haifi yaro. Ku sani da cewa ɗaya daga cikin awamin mafi muhimmanci da tasiri akan haifuwar yaro ne shine addu'a. Shi malam bai yi magana akai ba a nan, amma ina muku tambihi a da shi saboda shi ne ya kamata ya zama na farko. Ita addu'a ki fara yi tun kafin ki auri uban ɗan. Ki yi addu'a akan Allah ya baki miji nagari kuma uban 'ya'ya nagari. Duk abin da muke faɗa nan ba za ki iya shi ba idan uban yaran ba na gari ba ne. Idan uban ƴaƴanki ba na gari ba ne, to kawai ke kan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So da kina iya ginawa, uban kuma yana rusawa. Don yaro idan namiji ne ya fi so ya yi koyi da ubansa sama da ya koyi da ke. Idan mace ce ta fi so ta yi koyi da ke sama da yadda za ta yi koyi da ubanta. To idan kika haifi namiji kuma shine wanda ake so ya sudul umma, to ki addu'a akan Allah ya baki miji wanda zai zama uban ƴaƴanki na gari. Idan kika riga kika haihu, to addu'a ki za ta sa a idan kika riga kika yi auren, to ki mai da hankali da addu'a. Idan mijinki na gari ne, sai Allah ya baki ɗan da ya fi mijinki. Saboda kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ne yake cewa idan ya zama itaciya ce mai kyau, to za ta bada abu mai kyau ne. Kuma wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbi walladhi khabutha la yakhruju illa nakida. Kuma bishiya ma mai kyau ka shajaratin tayyibatin asluha thabit wa far'uha fi sama tu'ti ukulaha kullu hinin bi idni rabbiha. Don haka idan mijinki nagari ne, sai ki addu'a akan ɗanki ya zama nagari ya mafi uban shi. Idan mijinki ba nagari bane, yanzu ba maganar rabuwa da mijin bane, maganar yaya za a yi ɗan kar ya gaji uban ne. To shi ma addu'a tana iya sa Allah ya taimake ki sai ya zama ɗan ya zama nagari. Ana iya samun mutum nagari ubansa kuma ba nagari ba. Kaɗan ne, addu'a tana iya sa a samu irin wannan. Idan Allah ya taimake ki, addu'arki sai ta sa ɗanki ya zama daban. Ummu Sulaim da ta haifi ɗanta Anas ibn Malik, ai gashi yayi nagarta a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi. Ai ta rabu da mijinta akan addinin musulunci. Ta rabu da mijinta Malik ibn Anas. Sannan kuma wasu matan kuma nagari zaga sun haifi ɗa ba nagari ba saboda tasirin uban idan ba su roƙi Allah ba. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Allah ce ku roƙe ni zan amsa mu. Don haka addu'a tana da matukar tasiri. Ku dubi nana wato Hamna, mahaifiyar nana Maryamu alaihi salam, matar wato Imran alaihi salam. Allah ce zuriyarsu tana cikin zuriyar da tafi kowace albarka. Inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin. Amma ita wato zuriyar gidan Imran, ɗaya daga cikin abin da ya jawo albarkar shine addu'ar ita matar Imran. In qalat imra'atu Imran rabbi, tun daga farkon kisarta akan addu'a, rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Tun tana cikin ciki take addu'a, tun tana cikin ciki take cewa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim fataqabbalaha rabbuha, sai Allah ya karba mata. A cikin nan bamu ji labarin uban me yayi ba, addu'ar uwar yasa Allah madaukakin sarki ya albarkaci na Maryamu har ta zama wa ummuhu siddiqa, har ta zama wato ita ma ta zama siddiqa, kuma ɗanta kuma annabin Allah. Duk wannan daga albarkar addu'ar uwa ne. Kar ku yi wasa da addu'a. Ki addu'a kafin ki aure, ki addu'a bayan aure kafin ki ɗauki ciki. Idan kin ɗauki ciki ki yi addu'a, idan kin zo haihuwa ki yi addu'a, idan kin haifi yaro shine sai a zo a masa addu'a ta hanyar tahliki. Ina fata an fahimci wannan.